ta zakar da kai gaskiya farilla ce, wajibi ce, da nassin hadisi sahihi wanda ya zo ainihin a cikin sahihul Bukhari da Muslim. Lallai zakar da kai wajibi ce, farilla ce. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya farlanta zakar da kai ga dukkan ainihin namiji da mace, yaro da babba, ɗa da bawa, amma daga cikin musulmi. Ma'anar wannan magana ita ce, idan matarka kirista ce, in matarka ba yahudiya ce, kai musulmi ne, ba za ka yi mata zakar da kai ba. Idan bawanka kafiri ne, ba musulmi ba ne, ba za ka yi mishi zakar da kai ba. To amma waɗannan abubuwan gaba ɗayansu in ya kasance waɗannan mutane, waɗannan al'umma, matarka, 'ya'yanka da dukkansu musulmi ne, to zakar da kai ta hau kansu. Innama abin da malamai suka kai suka komo, shin tana wajaba a kansu ne ko akan wanda yake ciyar da su? Su malamai sun tabbatar da cewa ai tana wajaba a kan kansu ne.